Dan kuka da iyalin shi sun iso gidan yayan shi Shangi. Mai gidansu ya kore su a safiyan ranan da shike sun kasa biyan kuɗin haya. Ya ce ya gaji da su, ya yi ta daga musu kafa har ya wuce wata 3 sun kasa su biya. Shine a safiyar ranan ya tare kayansu ya zuba a waje. Babban yayan shi Shangi na da kuɗi sosai, motoci ne, gidaje, duk abin da za ka iya tunani mai kuɗi yana da shi. Shangi na kula da ɗanwansa ɗan kuka da duka bukatan shi da na iyalin shi. Ya sa 'ya'yan dan kuka a makaranta masu tsada kuma shi yake biya, yana tabbata kullum akwai abinci. Har da kuɗin hayan ya ba dan kuka kuɗaɗen nan ya biya, amma dan kuka da shike bai da hankali ya fi son cin rayuwa. Duk kuɗaɗen da ɗan wanshi ya tura me sai ya ɗauka ya yi yawon banza da shi. Halin dan kuka da rashin jin shi ne har ya kawo ga har an kore su a wannan gidan da suke zama. Duk da halin dan kuka, Shangi bai taba nuna ya ji haushi da shi ba. Shangi na kaunan dan wanshi kamar ransa. Hajara matan Shangi ta ba shi shawara cewa tunda yana da gidaje da yawa a waje, ya ba dan wanshi guda ɗaya, shi da iyalin shi su koma wurin, maimakon duk su zo su taru a cikin gida ɗaya. Amma Shangi ya ki ya ji shawaran nan, ya ce yana so shi da dan wanshi su zauna a gida ɗaya. Ta haka zai samu ya sa ma dan wanshi ido sosai, ya ga ko zai taimake shi ya gyara masa hanya. Dan kuka na da 'ya'ya mata guda 2, ana kiransu Salama da Sakina, sai kuma matan shi ana kiranta Rahina. Tunda Shangi ya ki jin shawaran Hajara, sai ta kira masu aiki ta ce a gyara ɗaki mai kyau ma shi ɗan kuka da Rahima, sai kuma a ƙara gyara wani ɗaki ma Sakina da Salama. Shi kuma Shangi yana da 'ya mace guda ɗaya ce, sunanta Ummi. Ummi yarinya ce mai hankali, duk da kuɗin babanta ba ta da girman kai ko hayaniya, tana da biyayya sosai kuma ga ilimi. Iyalin ɗan kuka da iyalin Shangi suka fara zama tare a gida ɗaya. Shangi kuma duk lokacin da ya samu dama sai ya nuna ma matansa Hajara kauna. Abin yana ɗaure ma ɗan kuka kai. Ya ce ma yayansa, kai ba a nuna ma mata kauna fa. Ka san mata idan ka nuna musu kauna da yawa sai reni ya shiga. Ai tun da na fara zama a gidan nan na lura Hajara ba ta baka girmanka. A matsayin shugaban gida ya kamata kana kama kai, ba wai kana ba kanka kunya a gaban yara da kowa wai kana nuna ma matanka kauna ba. Hakan nan kullum sai dan kuka ya kai ma dan wansa Shangi kara kan matansa Hajara. Idan Hajara ta yi girki ana cin abinci, sai ya ce gishiri ya ɗan yawa, ko ya ce abincin naman bai nuna ba, sai ya nemi matsala 1 ko 2 game da Hajara. Ita ma Rahima bata bar Hajara ba, kullum tana kishinta. Da shike Hajara ta iya kwalliya, ta iya fitowa. Duk sanda Hajara ta yi wanka ta yi fitowa mai kyau, sai Rahima ta ce mata, matan oga kenan. Komin kyau da kuɗin mutum idan ya mutu kowa kasa zai shiga. Maganan Rahina kenan kullum idan Hajara ta yi kyau. Hajara ta yi kokari mijinta ya gan duk ƙananan abubuwan nan da ke faruwa a gidan, amma shi ya ce mata ba za ta gane soyayyan da ke tsakanin shi da danwansa ɗan kuka ba, da shike su kaɗai ne a cikin mamansu. Duk cikin kauna, wata rana sai Shangi ya ce ma ɗan kuka ya zo. Ya siya wani babban fili sosai kuma yana so ya nuna ma ɗanwansa. Yana so ya shiga cikin harkan noma ne sosai. Da suka gama daga gonan, sai ya kai shi ya ga wasu gidaje da yake da shi a cikin gari, da wanda aka gama da kuma wanda ana kan aiki a kansu. A daren ranar dan kuka ya dawo ya kasa bacci, in ya juye nan ya juye can. A tunanin shi yanzu duka arzikin nan
Dan wanshi shi kaɗai yake da shi? Ya za a ce dan wansa na da irin dukiyan nan sai kuma shi jibe shi, bai ma da komai ya nuna ya ce a sunan shi. Yana cikin zurfin tunanin nan sai matansa ta farka, ta ga bai bacci. Ta ce me yake yi a lokacin daren nan? Sai dan kuka ya bude mata abin da ke ƙona masa zuciya, ya faɗa mata yadda dan wansa na da dukiya sosai kuma shi bai da komai kuma abin na damun shi. Sai ita matan Rahima ta ce masa, baka gan shi yasa matansa Hajara na da dagan kai ba? Ka san yadda take wulakanta ni da 'ya'yana a gidan nan? Kullum sai ta yi kwalliya ta shafa min a fuska cewa ni matan talaka ce ko? Sai dan kuka ya ce mata kar ta damu, zai yi maganin su, ya san abin da zai yi. Arzikin nan da yake gani ya tara, ai zan tabbata sai ya rasa komai, shi ma ya ji yanda nake ji a jikina. Rahina ta ji daɗin maganar mijinta ta ce masa, ai duk abin da za ka yi mai gidana, ina bayanka. Kwanaki sun wuce, dan kuka ya kasa rike kishi da zafin da yake ji a zuciya, sai ya shirya da wasu masu garkuwa da mutane. Ya shirya cewa za su zo su tafi da ɗanwansa. Idan suka tafi da shi, zai faɗa musu kuɗin da ake bukata, sai su faɗa. Idan an biya wannan kuɗin, bayan kwana 2 za a zo a tafi da Hajara da Ummi 'yar Shangi. Ta haka zan tabbata na talauce shi dan wana Shangi, da shike ba ƙananan kuɗi za mu ce su kawo ba. Amma shirin da ɗan kuka ya yi da mutanen nan bai tafi yadda aka shirya ba. A ranar daddare da mutanen suka zo tafiya da Shangi, ya shiga kokuwa da su har guda ɗaya cikin mutanen suka harbe ɗan wansa a kai. A take nan Shangi ya faɗi ya mutu. Da 'yan iskan suka ga Shangi ya mutu, hakanan cikin fargaba suka gudu daga gidan. Shi kuma ɗan kuka da Hajara da matansa suka hada hannu suka wuce sai asibiti. Suna kaiwa an ce musu ai ya riga ya mutu tun daga gida. Ta haka aka rasa Shangi. Hajara ta yi ta kuka kamar za ta kashe kanta. Tana cikin kuka da damuwa yadda ta rasa mijinta, shi kuma dan kuka yana nan yana ta bincike a kan tagadun gidaje, motoci da su filin da danwansa Shange ya siyo. Bayan kwana 2 sai dan kuka ya shirya taro. Aka kira 'yan danginsu a zo a yi zama. Aka yi zaman nan aka ce ma ita Hajara dole za ta aure dan kuka, da shike a al'adansu idan yaya ya mutu kani yana auren matansa. Idan ta yadda ta haka, dukiyan zai zauna duka a cikin gida ɗaya. Amma idan ba ta yadda ba, dole za ta tafi ita kaɗai, amma ba za ta tafi da ko abu ɗaya ba. Hajara ta ce ita ba ta yadda ba, Allah ya kiyaye, ai gara ta tafi ba da komai ba akan ta aure shi wannan dan kukan. An yi hayaniya sosai, an yi faɗa. Hajara ba ta ci nasara ba. Dan kuka da danginsa suka kwace komai, har da 'yarta Ummi suka hana ta da ita. Hajara ta koma garinsu wajen iyayenta. Har yanzu tana cikin bakin ciki rasuwar mijinta. Dan kuka yanzu shine ya zama sabon shugaban gida. Ya kori duka ma'aikatan gidan Shangi. Komai yanzu yana hannun shi da matansa Rahima. 'Ya'yansu yanzu su suka zama gimbiyan gida. Ita kuma Ummi aka kore ta daga dakinta, aka sa ta koma wani ƙaramin daki a ƙasa. Duk aika da aikin gidan yanzu ya koma kan Ummi. Ummi da ko aiki ɗaya bata iya ba. Yanzu share gida, ɗiba ruwa, komai dai da za a yi a gidan nan, Ummi ce ta zama 'yar aika. Wurin kwancenta ma ko gado ba a sa mata ba. Tana shimfida wani ɗan katifa ne a ƙasa ta samu ta yi bacci. Aka hana ta zuwa makaranta, wayoyinta duk an ansa, har su laptop ɗinta, kuma ba a barinta ta fita daga gidan nan. Ba ta da dama ta yi magana da kowa.
Kullum Ummi na cikin bakin ciki da kuka. Tana tunani inda mamanta Hajara take, gashi nan yanzu ta rasa ubanta. Shi kuma ɗan kuka da iyalinsa su suke jin daɗin gidan, komai yanzu suna da shi yanda suke so sai yanda suka ga daman yi. Amma duk wa'innan ba su ishe Rahima ba. Ita tana so a karasar da zuriyan Shangi. Ta san babu kowa daga zuriyan shi da ya rage. Ummi ta zama mata kashi a wuya, kuma dole ta nemi hanyar da za ta karasar da ita. Wata rana Rahima ta gyara kaza. Da ta gyara sai na Ummi ta ije shi a gefe. Na yaranta da mijinta ta sa su a gefe. Da ta fita daga kicin ta kai ma shi mijinta nashi a daki. Sai ga Sakina da Salama sun shigo kicin. Da suka ga na Ummi a gefe sai suka ce bari su tsokane ta. Yau za su cinye mata kaza su gan abin da za ta yi. Sun ɗauka sun fara cin wulakanci, idan wannan ya ciza sai ya ije ya ɗauka, wani ya ciza ya ije. Kamin su san me ke faruwa sai Ummi ta ji cikinta na murɗawa. Tana kan bayana ma Sakina sai Sakina ta ce ita ma cikinta na murɗawa. Sai ga Rahima ta shigo. Ta kwala ihu da ta gan suna cin wancan kazan. Kamin ta kirga 1, 2, 3 yaran sun faɗi a kasa suna birgima. Da dan kuka ya ji ana ihu sai gashi nan ya zo da wuri ya ji me ke faruwa. Ya ga yaran a kasa suka ɗauke su suka sa a mota sai asibiti. Da hawaye a ido Rahima ta bayyana ma ɗan kuka cewa bai kamata su ci wancan kazan ba. Dama ta ije ma Ummi ne kuma ta sa wasu abubuwa a ciki. Bata san lokacin da sun ɗauka har suka sa a baki ba. Suka fara gaddama tsakaninsu har sun kai asibiti. Suna kaiwa asibiti hakan nan suka rasa yaransu biyu da Sakina da Salama. Suna cikin bakin cikin rasa yaransu sai ga 'yan sanda suka shigo cewa an zo a kama shi ɗan kuka. An gane shi ne ya kashe yayan shi Shangi. An yi bincike kuma duka hannu ya nuna cewa shi ne ya aikata wannan mugun nufi. Dan kuka da matansa Rahima sun rasa komai, ga 'ya'yansu sun mutu kuma ga shi duk dukiyar da suna ga sun tara an karba daga hannunsu aka maida ma Hajara da 'yarta Ummi. Ummi ta yi farin ciki sosai da mamanta Hajara ta dawo. Hakanan suka ci gaba rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da kauna. Duk ma'aikatan da aka kore daga gidan, Hajara ta yi ƙoƙari ta dawo da su har ta kara musu albashi. Darasin da ina so ku gane a wannan labarin shine kishi zai iya sa mutum ya rasa duka komai da ya taba samu a rayuwarsa a lokaci ɗaya. A ganinku, Shangi ya yi laifi da ya sa ɗanwansa ɗan kuka da iyalinsa su zauna a gida ɗaya da shi, ko kuma da ya samo masa wani gida daban su zauna. Na gode muku da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ina so ku sani ina matuƙar kaunanku duka. Ku yi ƙoƙari ku yi commenting in san ra'ayinku, ku yi min like. Wanda ba su yi subscribing ba su yi ƙoƙari su yi subscribing, muna da labarai masu daɗi. Wayanda kuma sun yi subscribing kun san muna tare. Na gode sosai. Na gode. Thank you.